ainihin labari akan tattalin arzikin Najeriya. Idan kana so ka ci gaba da sauraron shirin muka danna wani subscribe, za mu ci gaba da kawo muku shiri. Assalamu alaikum. Ai Hausawa ne suke cewa kowa ya dade zai ga dadau. Don haka idan ka ce menene ya haddasa wannan matsala ta tattalin arziki ka duba tarihi mana. Ai idan ka duba a shekarar 1980 kawai shekara 40 yanzu. Wannan dalar da ake sai da ita naira 487 a wannan lokacin sile 6 ce da sisi, bata kai naira 1 ba. Wannan kuma ba fa wani lokaci da aka dade ba, 1980 shekara 40. Kuma akwai wasu dalilan da yawa da nake ganin ni a fahimta ta su suka jawo mana irin matsala irin da muke ciki yanzu. Kuma bari in baka misali dan kai kuma ka kwatanta ka gani. Daga shekara 40 kawai zuwa yanzu tattalin arzikin Najeriya irin kuma bayan da ya samu, to ga wasu dalilai da nake ganin su ne watsi da muke da kere-kere da muke yi a cikin gida mu samarwa da kanmu abubuwan da muke bukata na yau da kullum. Ka san duk ƙasar da take export ɗinta, wato kayan da take fitarwa zuwa ƙasashen waje, ya fi import ɗinta, wato kayan da take shigowa da su cikin gida, tattalin arzikinta zai burin ƙasa. Amma duk ƙasar da tattalin arzikinta gaba ya dogara kan akan a shigo da kaya, to kaga akwai matsala. Kuma halin da ake ciki kenan ƙasar nan yanzu kaga tsinken sa ce da ashana kawo mana su ake yi. A shekarar 1980 Najeriya tana fitar da tataccen mai, a yanzu ko Najeriya sai ta fitar da ɗanyen man ta shigo da tatacci. A shekarar 1980 duk motocin da muke hawa a ƙasar nan a wannan lokaci, to a wannan ƙasar aka haɗa su. Kaga dai ana Fiat a nan Kano, ana Fijo a Kaduna, ana Volkswagen a Lagos, ana Leyland a Ibadan, ana Anamco a Enugu, ana Sitiya a Bauchi. Waɗannan duk motoci ne wanda da su ake ayyukan noma, da su ake yin irin kamar sana'o'i kamar ginin hanyoyi, irin su tifa ɗin nan. Sannan kamfanin Bono yana samar da kujeru da gadaje waɗanda mutane suke amfani da su a gidajensu da ofisoshi. Keken rali a Kano ake haɗa shi. Kamfanin Exide, wato wani kamfani da yake yin batiran motoci a Ibadan, shi ke samar da duk batirin da ake amfani da su a nan Najeriya har ma da Afirka ta Yamma. Kamfanin Iso Glass da TSG yana samar da gilasan motoci. Kamfanin Feroda yana samar da brake pad da kuma disc na birki. Kamfanin Dunlop da Michelin a Lagos da Port Harcourt su suke samar da tayoyi. Kuma abin mamaki, tayoyin nan da robar da aka noma a jihar Bendel da jihar Rivers ake samar da wannan tayoyi. Rediyo da talabijin da muke amfani da su a wannan lokaci kamfanin Sanyo na Ibadan su suke hadawa. Firiji da firiza da air condition kamfanin Tamukul, kuma a nan Najeriya ma hadarsa take. Muna da kamfanin UNTL da suke samar da atamfofi da wani kamfanin da ake kira Chelarams a Lagos. UNTL ɗin a Kaduna suke. Kuma da audigar da aka noma a Funtuwa da Gusau ake yi. Ruwan famfon mu pipe ɗin da yake kwararowa ciki wani kamfani ne wai shi Kwali Pipe a nan Kano nan Sharaɗa a nan yake samar da shi. Kayan toilet wato fittings kamfanin WC su suke kawo shi, da kuma wani kamfani a nan Kano da kuma a Abeokuta. Muna girki da LPG gas, wato gas cylinders daga Ibadan, kuma Ibadan ake yin sa. Wayoyin lantarki daga wani kamfani da ake kira Cable Metal a Lagos da Port Harcourt. Kamfanin Bata da Lena su suke samar da takalman da ake sawa. In za mu yi tafiya mu shiga jirgin da ake kira Nigerian Airways, a lokacin jirage wajen 43 kamfanin mallakan Najeriya, amma yanzu ban na jin Najeriya tana da jirgin sama kwaya ɗaya nata na ƙashin kanta. Sannan kuma ga kamfanin jiragen ruwa da ake kira National Maritime. To kaga duk wannan fa a shekara 40. Mafi yawancin abincin da ake ci a gida ake nomawa, hatta sukari a wannan lokacin kamfani ne da ake kira Tate & Lyle shine yake yin sa, sukari da ake kira mai iyali. A wannan lokaci shugabanni suna da adalci, ba irin yanzu ba. Kowa ya zama gafiya tsayar da na bakinki. Kaga yadda ƙasa ta zama yanzu.